Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Firdausi Hausa TV. Wallahi sai na nemi rayuwata, wai ni rayuwata za ta bani ta kyale ni. To ni za ki ciwo amana. Wala a fi mu kuɗi wa, a fi mu shan sholi wa. Wala a fi mu da wiwi, a fi mu jin chaji wa. Wala a fi mu da mata, a fi mu shan zobo ba. Wala a fi mu da TikTok, a fi mu da status ba. Da ni da rayuwata amana ce. Kai, rayuwata ni za ta munafurta. Ku ta yi neman rayuwata. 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 Kai. Rayuwata. Rayuwata. Kai. Na tona kwakwalwa. Ku taimaka ku cire min kaina. Wallahi rayuwata ta nan ta biyo. Ya rayuwata gashi nan ta tafi ta bar takalminta. To ta nan ta biyu duk inda ta zo. Kai! Kai! Yadda rayuwata ta ta mun takalmin rayuwata ce. Ka sake mun dalla sabulu na ne wa. Wannan dai sabulu? Matsalan hauka ke na wallahi. Kun mahaukatan zamani yanzu baka gane wannan ba. Sabulu ne wa. Ka ji makaki. Allah gyara tun. Na siyo sabulu ne don yi wanki da Allah ka damun banda kai kana wanki. Saka min takalmin rayuwata. Da Allah ka cire min kaina na tsane. Dalla ka wani dalla kuma. A ta kare wanda kaina. Takalmin rayuwata. Bare ka wallahi. Kai dalla can daga mahaukaci sai bugagge. Dalla ku bani waya na. Ni mahaukaci ne. Wannan ne wa. Yan mata yanzu gaba ɗaya sun fara shaye-shaye wallahi. Mu banda don kyawun wannan ne wa kina ganin sabulun da na siyo ne ma. Dalla ku ban waya. Na gane ababen nan. Wallahi na gane ababen nan. Tsakanin bugagge da mahaukaci akwai alaka. Kar mu bari ta bata mana zira. Allah waje mu kwato ɗanci. Kai, wani